so uku gwamnan Kano yana sa da bincike da Gawuna 3 times so uku ka bincike Dr. Gawuna shi sa da yazo ɗaya da shi takara sai nake dariya kuma da ya kalle shi na kalle shi wai ka kalle wannan mutane wai ba su da nagarta zagi yake waki zagi kansa yake zagi. To amma mu yi bincike uku nan masu alaka da me? Akwai na farko bincike na Ministry of Agriculture kuma abin da zai fara akwai wani ce ka bincike Gawuna ya aiba ma daga gidan aka bugo daga cikin gida aka fito da intelligence aka turo da suka kawo kara commission kuma da muka zo muka bincika abin da zai baka mamaki ana cikin yin bincike da sai naga jaridu su fara dauka ana binciken deputy governor sai da na bada statement na ce ba deputy governor muke bincike muna binciken Ministry of Agriculture Alhaji ba cinye ba kama baya wannan na gona sai me kuma yawa sai kuma wata magana ta wannan gurin ya sunan shi farm center. Akwai farm center in ka tafi Tarauni akwai wani gida farm center gidan gona ne abokan da so ke kalle akwai bambanci tsakanin kadarar gwamnati da fili. Gwamna yana da yanci da zai ba da fili amma kadarar